miki sako ba, tunda ido ke ya fi san duba, zuciya ban dan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace. Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake. Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma da ke haƙuri. Au, to haƙuri me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Sai ki ganshi yayin nan zubi da cokali, miya, nan ki ganshi da mofa yana yan goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa mai danki wata. Kana ne ko fasila? Dike kika jawo wannan abu. Anti, abincin ki ne yake kama shi ne ce ba zo kai. Na'am. She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliut Amias Dream. Burin Fatima. Story and screenplay Fauzia D. Suleiman. Assistant director Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashani. And directed by Ali Gumzak Sak. Dan Allah kai haƙuri miji. Karki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce zaki mun magana na. Fatima, na yi da na sanin baki amana da wadata. Na yi da na sanin damar da na baki ba. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin? Amma da ƙarshe suke wadare ni. Me yasa na yau kaina? Me yasa Fatima? Me na miki? Dan Allah ka yafe min wallahi sharrin shedan. Aiki ce babban shedani. Burin Fatima. It's yet another triple impact as the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashadda, the perfectionist Kamal S. Al-Ali, and Ahmad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu. Daga ce miki dai wato tunda na ganki ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke rina ne. Kaji ka ce kana son kawata kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga yamin da wani ido zan kalli wannan kawatawa. Magana ce akan su. Wai in tambaye ku me kuka dauke ni? Kun dauke ni karamar yarinya kun dauke ni wacce fata da hankali. Kowa so. Wannan irin abu ne haka? Baki sa ba. Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary. Allah ina son ka wallahi Allah ina son ka. Bilkisu. to ban taba tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finai yana faruwa a zahiri ba. Kai wani bala'in da ka san a horofin ba. Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested and discarded. Bilkisu. Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba. Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin da taimaka min wallahi ba na so in mutu yanzu. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta. Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film. Story Aisha Tijani. Screenplay Nasir Al-Kanawi. Associate Director Ahmad A. Bifa. Bilkisu. Produced by the Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashadda and directed by the perfectionist Kamal S. Al-Ali. Bilkisu. Bilkisu. Revenge is a dish best served cold. Ai muna sanar da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludu kasan nan tamu ba a turan kashi da wannan ai aiki na ne kai ka iya wucewa shi da za a bayar
ba wata matsala. Wallahi ran kai dade zan dauki Qur'ani 60 so 60 sai na bada shaida akan karan kai dade. A idan ma da Qur'anin zaka rabu yayi akwai Qur'ani a fata da. A fara sayan kayan daki. Wallahi san ka ya mamaye zuciya ta. Allah go. Zan kade ya. Allahu akbar. Wayo Allah ya san ji nake kaman ko tsami ne duro. Kai idan zaka bi maganin baki da samu a wajen ka za ka karba ka ba mata maganin ka kashe mata aure? Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin samu? Kawata aure nawa ya kashe? Wa ni yanzu wannan shirgegen katan shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara. Na taure shi kenan zan ce da mujiya. Kamar ya? A matsayin barawo ka shi ba kwarto ba. Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Na ji daga maka bari. Ye kuwa jama'a, mai garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa na sani kuma abin ku na sani. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin. A bani dukiyar nan a hannuna. Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye. Ni ina ganin ki shiru sumi ashe tsumma ce ke makoshin cuta. Sai Galahanga. sai abin karatu gaba. Galahanga. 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 Da baya. Tashi. A jaru za ki gada kutai. Sannun kudan zuwa. Sannu. Hangen Dala, mallakar kamfanin Amount Entertainment, sakin kuka ko gobe da ranar ku. Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida ba daidai ba ne. Wazi ka zo kai mana kenan komi. Tashi. Wallahi sai in camta ne kai. Dole ne in gode wa mai gari. Yayi magana kuma ta koma ta ku tunda kun kwace sarauta. Na mai gari. Shafa ka ci. Tunda wai tunda baka san inda yake shafa ka ci. Sarai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya dauka miyarsa ta yi zaki. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta gadan masaka. Hangen Dala. Hangen Dala ba shiga birni ba. Kirki ni zai rike walibi kuwa yake ko ina da na kira kin san ke nake dauko sabulin kawon ke ni in sake da so kai nake washi ne gaskiyar zance. Wannan gaban masoya za mu koyi soyayya wanda ke idanun mu za mu hangi da turare kamshi kamshin sa yana bin amare. Yara na iya kokarinsa don tsare haƙƙin marigayi sahabi, amma wasu na son su tambara shi. Maimakon ya bar mu amfana. Kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni amma mutanen nan sun sa katangar karfe sun garkame ni tsakanin. Allah yana tare da ni gaskiya. Al'amarin kudin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai. Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannun mu. Aka sani ko ma ba ta hanyar halaka bane ba. To ba sai ka ba bori kai ya hau ba. Shi wannan annobar ni tana cikin gidana. Annoba? Wace ce annoba? Ana kubutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki. Saboda ya hana ku cin wuta balbal. Mu tare ta cika mana ciki. Tab! Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai san shi yasa ka hannu. Aradi in na samu wallahi ci zan yi. Tambayoyi ne guda 15 ake so a amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata. Hangen Dala. Bahabu. Arama. Yaya sunan mahaifin sahabi? Sunansa Yakubu. Yaya mahaifiyarsa ka? Sunanta Asiya. Menene sana'ar mahaifin sahabi? Baduku ne. Mahaifiyarsa tana ina yanzu? Tana kabari, Allah ji karbu. Ga Asiya tana cikin tana kabari. Ina mahaifiyarka? Allah mata rasu. Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani. To munafiki ne kai. Kamar ta ce ne wannan ko ka ci ko a cika. Wallahi ranka da dai ya kudin mu kenan. Ƙarya kake baka sani. Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir bai shadda tare da Sheikh Isa Alolo. Kana da mare nan tauri malam zan yi wasan mu. An zo wajen. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda. Ni in tona kai na asiri in tona maka asiri wani abu ne? Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo. To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa. Hangen Dala. Ba haka kawai mutum zai azo dama mutum ya zo ya huta sai a zo a tare shi a tsaka shi gaba ta kallon sa ni ba TV ba
shi aure yin sa nishi ne na ubangiji. Duk wannan abubuwan da kake yi ba zai yi tasiri ba idan Allah ubangiji ya kawo lokacin su yi aure. Yaran nan da kaka gani ka gansu muka sa a gaban mu ba wai yin mu bane, yin Allah ne. Rana daya yake nan ai magana kici wa'annan ba su kai su ma sun yi aure. Wai yanzu me yaran nan suka maka ne da har suka zama suka tsone maka ido ganin zaman su ne a cikin gidan nan ba ka yi so ka yi ne ko kuma wata ajanda ce da kai daban akan su. To ki bannin hora su yadda nake ganin yadda na dace nan nake ganin ya dace. Nazmin ki hakuri da abin da babai ki faɗa. Kin ji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A bacci ko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ko? Saka ce ko kai da gidanka namiji kaman kai da ya kamata ka kare mu. Da an yi sallama kadan sai ka ce Assalamu alaikum. Ya bara mu dare. Ka je ina. Ya za ka mace shi ba shi ne. Ha? Na shi kije wannan. Ni ne fa. Ke dakata na so da murya. Waye? Me nasibi naka ne? Mai nasibi. Allahu akbar. Almurin. Me nasibi? Na'am. Allahu akbar. Turki jinjin chapu bai. Yau kai na dawo. Ai in kika jibi nasibi. Ce fa ne. Mai nasibi chapu bai. Kai bai nasibi. TV chapu bai. Kai ga nan. Me yasa na bi shi zan zama farkwar? Ina ta kada kai kaman kadangarwa. Bai nasibi chapu bai nasibi. Yau za a kai ka mayanka. Allah ya kiyaye ka. Ya wuce. Akwai mai a jikinsa Alhaji. A banza wai man kare. Yanzu da shi. Me wani? Alhaji abubuwan ne kai ba na san fitina. Ba ka san fitina me ya wahalar da ni wannan Alhaji. Ka wahalar da kanka dai wallahi tallahi. Ka wahalar da kanka. Kai mai nasibi alqur'ani wallahi tallahi gaba da wai anya kai jaji maka baki ba a satan nan. Wallahi ba wani baki da aka yi ma. Ton ba albarka ta nake tafiya. Da albarka jin mai nasibin ne da albarkar sa yake tafiya. Wai kai mai nasibi, wai kai mai isa don Allah don Annabi a harka ta duniya. Duk abin da mutum yake yi ci gaba ake yi. Mutumin da ke sata na halattattun dabbobi na ci ka kuma sata jaki. Me zai da jaki? To ranka ya dade wannan dai da kake ganin sa alquran akwai maciyansa. Shi da ka gani nan. Mai nasibi. Na? Kai baka ji Bahaushe caye a ci ba a sayar ba. Kaza ta dar duki. Alhaji kenan. Wannan a yaran ku ne na Hausa. Wannan kalmar take. Amma wannan da ka gani alquran akwai masu fataucin sa musamman. Kuma ce fa akwai inda ake farfesun sa. Alhaji akwai. Ina da to kaga da ina da ainihin jama'a ta a can ai da kaga can din ma ya ma rufin asiri kwarai ko Alhaji a lodin abin da kai a ci ne wani ma ya ji Alhaji yanzu wani ko shi zan saya ne fara jarabawa Alhaji dan yayi ya fi dabbobin nan kwarai ko kuma Alhaji ka san shi akwai yawan nama sai dai tauri tauri sai dai yo wuta ta bari gaskiya daga wuta dai ba za ta bar adam ba kuma Alhaji ka san su can din masu hakkanwa suke sa ma sai ka taushin naman duk da dai ni ba wai Allah ya sauke ban taba ci ba to kai na ranka da me ake dafa shi an tuba idan ma idan da zato ake dafa shi kai na roka gaskiya samari sannun ku ba mun sha wuya wajen dauko shi saboda akwai nama ina ga ma mai gida ne ko gane ba kai da nasibi na'am mun darin baki ba yan kama barbar taya maka Alhaji kafa ai mun mugun tayi ina mai nasibi yake yanzu Alhaji ko soye yanzu na naira 1000 Alhaji ai dan kadan ne
soye dai. To ni ya kake so ni saboda Allah annabi ni kuma wannan da 500 din ce ba za a ban mu ba kenan do Allah ruwan annabi. Rike lissafi ai baya ci. To amma Alhaji ka sallama mai a daidaita. Sai da jaki. Tsaya ka samu dan ka san ma shafa mishi ko 200 kenan. Ni yanzu wannan ma ni ban zan zaka sauke mu gidan dabbobi na zaka je ka sauke mu shi. An gama Alhaji. Ka gane? An gama Alhaji. Gidan dabbobi na za a sauke mu. An gama Alhaji. Jaki kuma zan nemi masu ci. Na? Dai za sai a nemi inda wa'anda suke rodin kudu. Gaskiya ne. Ko ba haka bane? Amma ku idan na gane harkar nan ta jaki ba ina ga kaga wato ko anan in dai cin jakin zaka yi ko a dan mako kwallon gurin. Gaskiya ne Alhaji. Alquran ya shiga. Ah habawa. Ka gani ko? Ya ga wai dariya yake wannan kofari. Ka a kai. Ai wai ba wasa da kudi ba wasa da kudi. Gaskiya ne Alhaji. Ba ku kai mun gidan dabbobi. An gama Alhaji. Tunda har ka ce kana suna kuma ka ji ka gani kai ka ce kana suna dama ni a gida an takura mu an ce mu fito da wanda yake suna a aure kaga sai ka turo kawai. Karki da mu dama ke san tun shekan da mun yi wannan magana da ke ko kuma je ina gurin aiki amma idan na je gida yau na karasa zan gaya ma dadi in ce ga wanda muka yi da ke kuma zan gaya mu insha Allah. Alhaji na wani kana lafiya lau. Ya gida ya aiki dan garin gani yayi. To da kyau da kyau. To da dai gani haka dai a fusge da gani ba da dogon bincike ba na ga kamala. Saboda haka sai ka gaya wa shi tsohon naka ya turo ko kuma izo mu zauna mu haɗa gemu da gemu. Amma inda gaske kake yauwa idan kuma shakiyanci kake ji to in dai shakiyanci ne to walki ne yauwa in taka maka shakiyanci idan kai baka sani ba gaba ɗaya garin nan kai a fakicin kafatanin faɗin Afirka kaf in dai shakiyanci ne alƙuran sai dai a bayana in baka sani baka tambayi tsofonka ya sani ni ne nan Alhaji caɓa nan da kaji ya haɗa komai yawwa ka gaya shi tsohon naka ya zo a turo a zo a magana. Mai nasibi mai nasibi sai oga uwar zuma ki tashi a biki ki hau mutum ki zauna daidai a hauki ki zame. Alhaji ina gaya ma wallahi Alhaji babban harka ce. Wato baka sani yo ko mangoro ne yawan haka. Gaskiya kana da nasibi a harkar hawa Alhaji. Yanzu duk nan fita ɗaya ce ka san Allah Alhaji wannan ba duka ba zagi na same su sai sabalan na same su ye kwarai ko mai nasibi wasu kawai sifin kawai sai ga wallahi Alhaji sifi kawai sai gashi fafafafa haka na hada su mai nasibi ka san da zamu yi ba tsayawa zamu muna fulla ba kudin gora zamu to Alhaji bari in gani sun kai dozin ai Alhaji ko mangwara ne ya kai yawan haka zai kwano 3 dozin ɗaya da guda 2 ko bari in maka dai kaga dai kawai abin da zaka samu ko ba haka bane kaga abin da zaka samu
Nasibi. Mai nasibi, mai nasibi. Alhaji 3,000 nake gani a wannan wayoyin duka. To yanzu wai abaka bai fi kaza a kurki ba? To ya Alhaji ko mangwaro yanzu kwano ɗaya kusan ya kai kusan 800 saboda tashin dala. Alhaji gaskiya sai ka ƙara. Magana ta Allah tsakani da Allah sai an ƙara. Haba na jijjiga na sha wahala. Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi, ga muka mai nasibi. Mai nasibi, mai nasibi, mai nasibi. Alhaji ya zan yi. Wa kai cuta. Mai nasibi, mai nasibi. A ya je ba. Zubo mu suna. Kai za ta kowace riba. Kama da gaskiya na. Ya rafashi ina so. Allah ya rafashi da ka. Ina ita da su kana yi ka shigo ba sallama haba dan Allah don annabi ba daga nan na fitar da annabi ina ciki maza tai ka maza ke kamar wani goro to ba goron bace da ya mata tattakin tsakace tana da baba waje ai ta kalma sai kirka wani cikin mashi sai kirka lullube kai kamar wata munafuka Mai nasibi, mai nasibi. ina da shi lafiya ai na dauka ma kina islamiya dan naji ana ta karatu a masallacin nan na unguwar ku Wallahi. yanzu ki okay au na ma tuna fa ashe makaranta akwai ta yamma haka akwai kuma ta dare gaskiya haka ya baban naku Yana nan lafiya. ya kuma yan gidan naku Ita lafiya. ni sunana mai nasibi kuma abokin kasuwancin mahaifinki ne kuma duk da dai in dai kaga namiji ya kalli mace ya kau da kai ita kuma ta kalle shi ta sunkuyar da kai ta yi murmushi akwai wata abu a zuciyarsu ko Haka ne. da fatan ko ba na ce miki komai ba kin san dai ina ƙaunaki ko zan samu waje a cikin zuciyarki Alhamdulillah tunda ina jin sunanka a wurin dadin kuma kaga shine ya turo ni yanzu kaga ko da babu komai kiman dadi na zai sa ni karbe ka hannu biyu. alhamdulillah na gode sosai madalla kan na cika ki da surutu ina ganin na da ko da gobe ne saboda akwai wasu maganganu a baki na da yawa A'a to ya zaka tafi tun yanzu sai da mu in na koma aisha tunanin koranka ne ba mi wani magana da kai ba kuma fa haka ne amma za mu yi waya da shi sai in fahimtar da shi kake damu ba komai to shi ke nan bari ɗan taka miki ko alaikum salam. Ya kuka ƙari. Wani waya na dokun ware na aiki ko su ba ulma ajali in ba a yi ba a mutu. Ke kinga. Ke kinga. Me ba ki? Mutum da ba san gari ba ki saurara da kafin ci. Akwai kuɗi na yin abubuwansa akwai 3,400. Nawa ya baki? Ko zizi? Idan mun an yaki munafika mutum da 3,400 a ce ka zo taɗi ka dukkan da kuɗi a ɗugunka ka kasa ba da wani abin ƙarya ne wannan. To ke za ki rage mutu, wallahi ka rage mutu.
Qur'an na da sai an yi kwana uku sai ya ci wani irin uba ne a irin wanda ya haifi ƴaƴan ne haba alaji wannan ai abun kunya ne shi to abun kunya ya wuce ku haɗa baki ke da aiki ku rika mu da fitata akwai abun kunya da ya wuce wannan a ni fa na san abin da kudin na san da su ba ba su ba duniyan nan bar maganin bungaci ban taɓa ganin inda uba yake ta tsiye yan sanda da aka zance ya zazzage mata jakarta ba ya ce sai ya san abin da aka bada sai a kanka amma da wannan abin kunya da yawa dama a shaida ma shi dai zaman kwato zaman kowa zaman kansa yake kenan a gida kun za ta bi ke ha to ke haba kar ka zo mai baki da kuwa mana ko mai baki da kuwa babu lokacin da masifa za ta tashi a gidana a ce dare yayi me yake faruwa da daddare ban sani ba ku tambaya ta kaji to ayi hakuri dan Allah ka kama mataka ku tafi ku je ku zauna lafiya dan Allah ta wuce ke kuma ki ba mijinki ki hakuri mai nasibi wallahi in na mutu bakin cikin ki ne ya kashe ni in ne fat na mutu wallahi a auyen ki zan rataya ka dinga yayyafa zuciya ka ruwan sanyi zo ku tafi ayi hakuri juwa nake ji ku dan dafe ni ya hakuri to zo ku tafi mai nasibi ki tashi na ce ki zo ki shiga ciki abinda na sa kike je ki mun zan mutu wala wallahi sai dai ka kashe ni kike ga sai dai na kashe ki ni kike ga sai dai na kashe ki ba ki da mutunci dama ni kike ga sai dai na kashe ki saboda ba ki da mutunci tashi na ce ko ba magana nake miki ba wallahi babu inda zan je sai dai kai ta duka na wallahi me kike ce mun me ko biki ji me na gaya miki ba ina gaya miki cewa sai dai ni wallahi kai ne dukan ba daina shi tun daga lokacin da ne same ku nake gamu ga har mun zo mun same su dukan nan dai da ya saba yi dukan safa daban na rana daban na dare daban yanda kasancin abinci haka mai da dukan iyali okay gashi nan mai nasibi kullun abin da nake gama baka ji ban san me ka mai da iyalinka ba ka dai ka auro ta ne dama dan kawai ka dinga dukanta kana jin daɗi a ranka dan Allah saurara malam Abacada na ce ka saurara malam Abacada waye ya baka hurumin ka shigo min cikin gidana a matsayina na makocinka haƙƙin makotakantaka zaka ga haƙƙin kai ka san me makotakantaka ce za ta raba ni da kai wallahi to a jan kotun mata kullun duka ban duk safe rana dare kullun saboda baka san me darajar matan aure ba matar taka ta auren suna zaka dinga dumarta kamar jaka wani wulakanci ma wai da safe ka da keta da rana ka da keta da dare ka da keta why not ka duba ya gaba ɗaya ya sa ta yi ga wani hali tsaya ina za ku je min da mijina ku dakata ina ruwanku ba mijina bane naga kamar ni yake duka ku to me ya shafe ku yanzu hajiya kin fi so a bakku tare ka dumaki kamar jaka ba komai ba ruwanku sweetie na ne ku kyale min shi wannan halin da muka zo muka same ki har kina da bakin da zaki ci ina ruwanku sweetie na ne me ya shafe ku ba abin da ya shafe ku kyale min ni da mijina hatta wiji kake mata a matsayinka na makocinta to makoci baba ne na ce makoci baba ne har wani tawizi kake to kar ka sake kai mana tawizi a nan ku dai tafi kawai ku kyale min mijina da Allah yanzu dai kin ce mu tafi ko ba komai ya kashe ki let's go obza wallahi abin da zan gaya ma malam Abacada akwai magana
my dear. Ban taba sanin kina kaunata ba sai yau. Kuma ban taba sanin ba za ki bari a ci mutunci na ba irin yau. Da tuni yanzu sai dai na je ne kwanan sauro. Ai nan gaba idan ka sake duka na idan suka shigo wallahi Alice zan yi su tafi da kai. Nan ma dai ina son ka ne kawai? My dear, ina son ki, na yaba da halinki, son ki ne ya sani. Ruwa mai malale, yarinya daga ƙarwa kike sa, ke na ke. نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم جامع جمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم كلام جامع بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة تباشنا لمزة نعم الذي جمع مالا وعددا نعم أنا شدنا تكتشري تدي كمان yawwa to wannan kuma shi yawwa to shikenan na'am ya hasabu ka dinga bi ya hasabu anna mala jamana ya hasabu anna maluhu yawwa akhlada na'am kalla wannan me kawuta wakafi ne a sama yake yawwa لا ينبذن في الخطمة وما أدريك سامس إمالة نعم في أمد ممددة نعم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كي نعم قولوا هي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا wannan mai biya karatun lafiya ya za ka ce lafiya ai kai ka cuce ni a rayuwa ka zalunta tun ina karami na ka koya min mummunan hali kuma duk ne musu bayani in dai ne sata kai kake siya sata ni ka kan sata na siya to dawa nake ka kuma har cikon 2000 ma ai baban baka ban bana ran nan ka daga kanka sosai dama na gaya ma na ce ma akwai ranar kin dillanci tun ina karami na baka koya mun komai ba sai mummunan aqida ni yake kawo kai ne? kai nake so to muna son ganin ka da gaggawa a police station to za a dan ba ni minti ɗaya shiga gida dan kintsa ko ƴaƴanka ne ko kai ka sa su aiki kuna barin sa yana tafiya wani malam ayi hakuri a zo a wuce mutum wanda akwai balas ɗina na 2000 gaskiya ya
amma fa ni aikin indarar nake indarar an zo ni gaye to shi ma idan ya kawo min na menene ba sani ba akwai wanda nake kaiwa sai in ba da kuɗi sai in kawo masa aiki na kenan kawai in wuce ban san komai ba kuma mutumin yana nan in ana bukata sai a ce yawwa yanzu ku shiga da shi ya rubuta station. Okay, sir. Jam. Kama na gaya muku. Kai, sa kayan shara. To yalla bai ni na iya tafiya shikenan. Ka tafi na? Ha? Bai da shi sai. Ba ta kare ba ke. Ina maganar lafiya yaro ne i bayyana ni da ke ya kawo mana kayan sata muna sai. Wani yaro ne? Delu, muje da ni da ke duk abin zargi ne sai wanda Allah ya tsare. Muje? Muje ba komai. Son muje. Sharri ne masa. Kake? Ban taba kai masa komai ya siya ba, sharri ne masa. Saboda yana gaya min gaskiya. Kuma wannan mahaifiyata ce. Allah ya fata mala. Ka ji abin da mai nasibi ya ce. Me za ka ce? Nasibi, ka ji ka sake ji ka kula a cikin zuciyarka. Allah bai taɓa barin azali kuma Allah baya kyala zalunci a duk inda yake. Kayan nufin zalunta ta Allah bai bari ta zalunci ta. Nan kai dade wallahi tsakani na da shi babu wata hulɗa ta siye da siyarwa. Ban taɓa ganin sa da wani abin siyarwa ba kuma bai taɓa kawo wani abin siyarwa na siya ba kuma wani ban taɓa siyar masa ba. Hasali ma ban iya komai ba sai koyo da koyarwa. Illa in je in koyo kuma yara zo in koya musu. Wannan abin da nake kenan. Lokacin da ya zo yi min wannan ƙarfin na zo na ga abin ya tasan macin zarafi ba yadda za a yi. Sai na tuna wannan mahaifiyarsa ita ce take zuwa ta sa na roƙon mata Allah. Ce roƙi Allah mai nasibi ya zama abin da ya zama fitinarsa ta ke ta. Kuma ni tsakanina da mijinta mai rake ubansa kenan haka nake Allah kaɗai san tsakanin. Amma ban taɓa sake da yi masa addu'a. Kuma kirawo shi masa faɗa kabar kaza kabar kaza kabar kaza Allah shirye ka. Wani lokacin ya tashi ina gungun wani lokacin cewa ba zai zo ba amma da ya tashi wannan sai zo ce ne yake sayarwa da kaya to shi sa nace mahaifiyarsa nake kai wa kaya ka siya
ka bani kuɗin kawo alaba sai i gani idan fitsari abin yi ne to ka za ta yi dama shi ne wanda nake tsinewa shi ne dai wanda tsinewa da ai saurin tsinewa da zub da hawaye ba na ki ba yanzu ai ke kin yake kare da duk abin da aka ce wani ya yi ca zaki Allah shi shi ba tsinewa saurin tsinewa dama da kike ba kyauta ba to yanzu ki yafe kina ji ki yafe ya kai masa mun kuma mu tsine masa a yi discharging din su shi kuma a maida mana set raman da za mu kai shi kotu. Na shiga uku dan Allah ran kai da kai hakuri dan yalla bai dan Allah ran annabi yalla bai ka yaɗe mana dan Allah yalla bai ina neman ƙarshe yalla bai dan Allah kai mun aikin gafara wallahi gobe za a yi maulidi a unguwanmu kuma ni ne zan bude taro da addu'a dan Allah akwai yan maulidi a cikin set sai ku yi cikin dare yalla bai Wow! I'm so happy to see you. Lafiya kalau. Ya ake sweetheart. Ya ji daɗin ganin ki wallahi. I hope dai lafiya lau. Ba wani matsala. To Allah sa dai ba a cikin wannan. My sweet darling. Kai, I love you so much. Munafikin Allah ta'ala sai ka je gida kai lab da kai ka ce ba dukan ta kake ba ka na haifa maka jaka ya ko to baka isa ba wallahi nace baka isa ba munafiki ka saka min yata dana ne mi shiru ka saka min yata nace ka kaga ta daga dukan ta sai ka ce jaka ka naura maka iya ko ban yadda ba ka saka min yata sake man ita yanzu kuwa ba inda za sai ka sake ta Na sake ta 1 point. Wace ce kuma 1 point? Wace ce wannan menene ake fidife da wannan? Da turanci. Ban yadda da saki da turanci ba. Ka sake ta yadda addinin musulunci yake shirya. Ka saka min yaka. Na sake ta saki ɗaya. Alhamdulillah kai mata 3. Ka ƙara 2. Kika sha 2 da wuri. In ba so ka ce ranka ya ɓaci ba. Allah baya so. Me? Allah baya so. To ai da kai ɗaya ko? Alhamdulillah ba za ka ƙara kawo komawa kafa ta ko kafa ta gidanka ba. Munafikin Allah ta'ala zai ki kwaso kayan ki in zo turo mu ke in so zan turo mota a zo a kwashe miki sauran kayan naki in ba ta kaddara ma da ikon Allah me zai zaune da ta irin wannan gidan dubi fa dubi wai gidanka A jikinta ai dai akwai alamun koshi ai ko me alamun koshin haka ta zo ba haka ta zo ba da yunwa ka dauko ta da ka dauko mai ita lafiya Allah ka dauko mai ita ba jajir ina hadiya ta za mu je mu tafi shikenan kan kika dauko Saratu kin wuce ko sai na zo na buge ki tukunna wuce au talaka kawai duk abin da talaka ya ba a gani da ina da arziki ko mene ba ni za a zo ana ba hakuri ba hakkar za a tsuguna a gaida kai ko me kake in dai kana da arziki Allah ake duba duk abin da take mun ba a gani tana kula da hakkin aure ne shige mu tafi kina wani bacin rai da ke ta'ira kawai a
a ce a duniya har abadan duniya Saratu ba za ki zauna ki natsu ba? Kina ta fama duk wannan wahala ana ta faman wahala Allah ya taimake ki ku rabu ki zauna kina wani bacin rai? To wallahi ki fita daga ido na a rufe. Umma ni da min da baki je ba ni da sakin nan nawa ma ba zai yi ba. Saratu ni ke gaya wannan zancen? Ni ke gaya wata abu da ba zai sake ki ba? To umma ai kin riga kin san mun riga mun saba yin irin wannan da shi. Shikenan to yanzu me kike so a yi? Ya sake ki. Yanzu kuma ya kike so a yi? Sai dai kawai kika ja mun ni da duk baki zo ban ni duk wannan abubuwan da ta. La ilaha illallah Muhammadu Ni ina gane mata wahala da take sha? Ashe ita ba gane wa kanta take wahalar nan ba? Hada ta zuwa na ne ya sa ma aka ba ta takarda? Allah ka shirya mana. Salamu alaikum soja marmari da gare sa. Allah ya kiyaye mana kuku ne kasan nan. Ba kwa son wargi ba a yi muku wargi. Ni dai tela ne. An aiko ni gurin mai gidan nan. Wani rabul Nasir Gawuna ne turo ni za a auna ƴaƴansa domin za a yi musu ɗinkin sallah. Shi yasa nake neman izini domin ba a hakke muku. Ba a hakke muku. Ranka ya daɗe wai tsayi wannan da kuke ku yi na a tsaye, ku kwana a tsaye ba kwa jin komai. Har daga an saba. Ruwan sama ya zo ya dake ku, komai da iska da komai. Kuma ranka ya daɗe duk rigima ba kwa tsoro. Yana za ka iya shiga. Duk rigima ba kwa tsoro. Allahu akbar. Bawan Allah. Gaskiya mutumin nan mutumin kirki ne. Amma na ji daɗi sosai. Duk da dai mun kwana biyu ba mu haɗu da shi ba. Ai ka san ba kai kaɗai ba ne wajen kuku 20 ne ya ce a je a gwada su. Mutum 3 ne ya rage har kai wanda ya rage zan je in auna yanzu in na fita daga nan gida. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka amma na ji daɗi sosai. Wallahi na ji daɗi kuma ya kamata a ce na mai godiya wallahi. Ai kaga da Nasiru Gawuna da Ali Baba a gama lafiya. In dai alheri ne yanzu ba magana. Sannu to ka san wani abu ne? Watan ni kai na hakunya ne. Wallahi hakunya ne amma mafi kyau bari in kira shi mai godiya. Saboda Halima. Na'am. Zo da Allah da sauri. Da Allah ki sauri ki je makarantar Islamiyyar yaran nan. Ki kwaso su gaba daya. Wurin labai mana rabin Nasiru Gawuna. Shi ya turo a yi masa dinkin sallah. Ki je ki kwaso su da Allah. Bari yi kokari in kira shi a waya sai mai godiya. Idan zan shi sai ina ne ke. Alaikum salam. Kaga babu nan bana. Na ce ba? Ina kika aje min diyarin nan da na rubuta sunan manyan mutanen da a ciki. Ai mai gida ban sani sai dai in za ka duba. Ina jin ba zai wuce cikin ɗaki na. Amma ka duba. Ga wannan a ɗan nema mai wani abin da zai ci kafin a kawo yara. Ina yi ne? Kuna nan lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Bari in duba diyarin nan. Saboda abu ne wanda ya kamata a yi godiya a kai. Ko? A ɗan duba mai abin da yake bukata. Sai abin da yake so kafin yaran su da hannu kawai ta zama haka. Bari in je ɗan godiya. Ti nake so shayi ti. Haka shayi. Yawa jiya, madalla. Allah ya karba. Shayi hajiya ti. Ti hajiya. Ti.
Ti. Ti hajiya shayi ti. Ranka ya daɗe na bar ku lafiya. Masha Allah. Allah ya baka yawan rai. An fito? In kwarai kuwa. To madalla. Ai in dai kaji an ce cibtelo. Soja. Sa. Ina wannan telan da ya fito yanzu. Yayi na ranka dai. Ina habi. Yayi na. Come go and get him. Ya zo ya mana sata a cikin gida. Stop it. Idiot. Ku tabbatar da kun dawo da shi nan. Shi dai sulhu alhairi ne. Wannan zama da take a gida ba shine a ala ba. Abin da na fahimta a yi haƙuri, a duba Allah ta koma gidanta zai su gaba da zaman lafiya. Tunda ya yi nadama, mu bar wa Allah lamarinsa, tunda ba a shiga tsakanin mata da miji sai dai Allah. Shi kuma ya duba Allah, ya yi haƙuri, ya duba Allah, ya daina irin wannan abubuwan da yake. Kaga, duban lamari an riga an gama duban lamari. Yarinyar nan dai ba jaka bace. Gaskiya ne. Dan me kowane lokaci ya tashi ba shi da wanda zai je huce haushinsa a kai sai ita. Ya dinga jibgarta kamar Allah ne ya aiko shi. Haka ake zaman aure? Ba kyauta ba. Ai Allah ya ce kaka da kimata a aure. Dan me zaka dinga dukan min yarinya? Ka mai da ta jaka. Kullum abin ka ya tashi shikenan ba za ka je ka samu namiji dan uwanka ka gwada kwanjinka da shi ba sai mace. To ba za ta koma ba. Zama ya kare. A hakura kuma haka. Ya isa. Dan ni ban haifa masa jaka ya ba. Abin da na fahimta hajiya. A yi haƙurin mu jarraba mu gani. In Allah da wannan abu zai sake faruwa ba. Za mu zauna za mu sulhu. Za a duba za a gaya abin da ya kasance. Ai haƙuri hajiya. Ai ba zai yi da matarsa ce. Haƙurin me? Wallahi tallahi ba zan koma ba. Saboda me zan koma? Ai ni ba jakarsa bace ba. Gaskiya ne. To kai kaga irin ta. Wannan abu da kai bai kamata ba. Ka kama 'yar mutane kana jibga haka. Wannan ba dalili ba ne. Ba a yin haka. Idan ta ɓata maka, ai ba a auren duka yanzu. Sai dai ka samu wata yarinya, 'yar ƙasa da ita, 'yar ƙanwarta sai ka sake aurowa sai ka haɗa su, sai su zama su biyu. Sai ranka ya daina ɓaci. Dan me zaka dake 'yar mutane, 'yar gata? Wannan ba dalili ba ne. Malam, kai biko ka zo yi ko kuma haɗa husuma ka zo yi? Kai ina ruwanka? Me ya shafe ka? Tsakanina da mijina ne ai. Shawara na bayar. Shawaran me? Wannan shawara kake bayarwa? Ba mijina bane, ina ruwanka? Kai, tsayan ku tambaye ka. Wannan aboki ne na kai na tsakani da Allah ko dai dan hada husuma ne? Abin da ya kawo ka kenan ka zo ka hada musu husuma? Haka ake bi ko? Wallahi hajiya sulhu ne ya kawo ni. Sulhu? Sulhu ne? A ina ka je kai karatun biko? Hadda za ka zo ka zatsale. Ko dan na rufe asiri ban yi bayani ba. Hajiya yar uwarsa dama yake ta tunanin cewa lallai ilalla yake so in aura. To da yake so ya aura ni na nuna bana santa saboda bata komai sai dai tallallaka da kwakwalwa. Na ce ni fa ba zai yiwu ba shine ya zo ya biyo dama ka zo dan ka zo ka lalata lamarin nan ne. Haka ne duk ma ba wannan ba. Yanzu ma kayana zan kwaso gabaki ɗaya in koma gidan miji. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo ku ka gani. Ba wani Allah ka gani. Ya gane. Ya ga cin zalin da kake so kai ba? Ka hada husuma ka hada zaman aure? Wa gaskiya ce wannan? Abin da zaka yi min kenan. Ka aka ake zuwa biko? Abin da zaka yi min kenan. Haka ake zuwa biko? Ka zo ka ce wani nawa ya samu wata yarinya ya aura? Kanwa ka tana nan ta yi contact. Suna zaman lafiyar su. Kai kuma abin da zan gaya maka. Kar ka ƙara dukanta. Ka duka? Allah ya dama ƙara baji. Wani abu ce maka ka zo ka gaya. Ni zan yi maka maganin abu. Ka ji ko? Ko kaga wannan irin wa'annan mutanen? Ba abokan arziki bane. Ba masu so ka zauna lafiya da matanka bane. Ya yawon kashe aure suke. Lalle sai na aure kanwarsa saboda sun gaba ta aure ba.
Abbatuwa ina ne kwakwalwa suke dora mata da soyayya. Mai nasibi, mai nasibi. Amma duk babu wani abin da ya fi tayar da hankali. Irin wannan matsala. To mun rasa inda za mu saka mun. To kaya kudin su zarce naira miliyan 60? Ai kaga ba karamin magana bace. Ai ba wannan kai kuma kana mantawa. Naira miliyan 85 ne. Na gaya maka tun a gida nake maka gyaran nan. Ni baka fahimci ne ba. Ai ita inda ta damu sai ta shigo ai magana ne. Tunda ta nuna haka a cire nata mu aje mu magana biyar din to a aje nata na gefe ko shi. Ka gani? Mu na mu shi muke magana. Ita fa asara. Ko da ta miyan bacci ce asara ce. Ko ba haka bane? Ai ban tare numfashi ka. Ni Allah dai ya haɗa mu abokantaka tun tasowa. Amma kuma kowa da irin da hanyar abinci gaskiya ne ko ba haka bane gaskiya ne ni dai Allah hore min jama'a saboda ni jama'a ni ina da hannun banza ina da su da na wofi duk ina da su ka san Allah kuma ga sunan ka san Allah tun kafin san ka ji fa mu duk wanda ya cuce mu wanda ya lodo kayan nan jami'an tsaro suka mu da biya ban mu da yadda muke aikin mu ba wanda zai ciki lafiya baka lafiya aka zo aka hada mu da wani yanzu tukuna dai mai abin yi menene abin da za a yi a taimaka mana gani kake da taimakawa a lokutan kaya bacci nake tace magana ko shi fa alhamdulillah ni dai bana zuwa in yi fito amma ina da jama'a iri zan wawaka cikin jama'a ta in ji wane ne ike da hanyar da za a yi mana fitan kayan nan amma fa ku sani dole ne shi ma ya san anya fitan kayan nan ni abin da ke so ina fahimta wannan mu ko kasawa za a yi kashi a raba a ɗauki rabi ma mu da raba za su samu a kai haba ai ba haka ake magana ba kana ji Allah kuwa duk abin da ya kamata a yi za a yi mu dai a fito da kayan nan a gaya mana duk irin abin da zamu bada amma sharadi guda kada a nuna fuska mu kar a ce mu zo ko ba shine magana ba to na sani na gane a tafiyar a samu dan kasadar da ba ma a bukatar fuskar kai ni fa yau ni tun fada abin da ya faru ban san so nawa ni shugaban daki ciki na ne ya tsalla dan Allah kai na fada na sani har gyaran fuska ka kasa din na Allah wallahi ba na muka ina ruwan bebeji gaya masa dai sosai yi masa bayani mu yanzu abin da muke so dai ko kashi nawa za a dauka ne za mu zo na mu tattauna yanzu wani zai aiki sai a gaya mana motion ni sai mu zo ga ni ga ku ga shi ai abin da shikenan wannan mai sauki ne an yi yanzu ko me kake yi ni alhamdulillah yanzu dai ni na dawo cikin aiki na an shawara ta kai wanzan ya zo ta kuka da cikin aiki kare ina na san ni ba na kan gida ba na sai da ni yanzu duk abin da za a yi ai ni ba wallahi magana ta samu dai ta samu ba shi kenan ba to wai ni ba gogiri ya ce da ta ya tafi da ko to alaji wallahi an hada kayan fa kalaci kenan shi ya zo da aka ce ga ce maka nayi ce maka ne ba dan sawa ba cikin maka ce maka ai kai maka ba za ku Alhaji abin da ya kano wajen ka riga ka san kwata-kwata a garin nan ba wanda ya tsaya min sai kai kuma ba wani abu da zai taso min in boye maka wuta ce ta riga ta taso kuma na san ba mai kashe min ita sai kai rancen kuɗi nake nema naira 15,000 kai kai mai nasibi ina tabbatar maka da ce to ka je ma dai ka ga shaida shi gidana yanzu na koma shinkafa sai dan matin birin buhu ba zan iya cike dindi ba ka dai gani wannan dan karamin kai ka san a gidan nan da kyar zai sati biyu ka sani to bashi na dauko shi kansa wannan dan matin birin buhun shinkafa to alhaji ka karba mun bashin 15 din man na kuma abin sai min yawa kai wato daga ni har kai ne mun riga kwakwalwar ta mu ta toshi ba mu da wata sana'a sai guda daya amma da kana da shige-shigen da za ka yi akwai wasu kaya da wasu abokanai na suka yi oda ya makale a boda aka rike kayan to da shige-shigen da za ka yi ka an so kayan nan wallahi sai ka samu kuɗi na mamaki Allah alaji Allah ni ma sai in samu a cikin ka da ba ya kai rayuwar ta mu take kullun kai kake samu a cikin ka Allah ni gaba da arziki na fa yana cikin ka ba gaskiya ne alaji
to alhaji in kana ganin hakan din za a yi mu kwatanta mana a kwatanta in kai dimiriya distin kawai shi wallahi ka san ko alhaji in dai muka yi hakan din sai kaga dimiriya ta fita dole ne amma kuma bu mu da gaske ba sai kaga ba mu da fuwaman daga karshe kuma alhaji sai kaga san suful safilin kwarai kuwa to wa'annan to ai shi isan ya ma nace zaka iya saboda wayewarka wallahi ina jin mutum ko da tsuka yake magana zaka san abin da yake gaskiya ne gaskiya ne alhaji zan hada ka da su ba damuwa kana ji ba damuwa bari in kin in na fito sai mu je in kai ka ga kai ban cika san dai muna jerawa bane a sabu gaskiya ne alhaji saboda rayuwar sai zan maka kwatanci sai mu hada da kai a gurin to an gama alhaji karka damu ya hujjat ai ka ku samu tashi abiki uwar zuma abawa ba tashi abiki uwar zuma Allah kiyaye ga alhaji kiyaye ga alhaji ba damuwa alhaji wannan yaro shi ne mai kuma shi ne wanda zai ainihin shiga ya fita don ganin an kuma ko annan kaya da hannu wannan ne da ke baka labari ta gaishe su yaron ba za ka gaishe su da Allah da kuma lafiya alhamdulillah to ni ne mai nasibi kuma insha Allah wuri ya gama min bayanin komai kuma ba za a ji kunya ni ma akwai wanda ne wa bayani kan wannan bane saboda haka takarda ce za a buga alaji ta wannan kaya za a rubuta gwamnati wannan kaya kar a yi season ɗin shi kuma na gaya masa sun ce za a buga takarda da gwamnati da stamp na gwamnati insha Allah kaya za su fita alaji to ka ji dalilin abin da yake tafiya ba za a ji kunya ba amma shi wanda zai hada harkar nan yana buƙatar kasan mutane su a'a kai bar wannan magana haba ai ka ga an gama komai kai an riga an mana bayanin komai dama wannan waje za a je a fito da kayan dama ba ai wani abu ai ka san an ganin kayan wai wannan ba ke bayanin da yake kada turshi haba da caba ne bai kane ko ba caba ne bai da shi ba haka ba ka san shi sha'ani yanzu ne abin da nake tambaya yaushe za a fara aiki yau to shine dan ba ku yarda da shi ba kai da shi ne ka sha wannan abu kara ya ya shi ka wani mutunci a bar magana nan ba ce mace ba za ka gani da jawo ki haka ne mana ce mace ba a ba za a fata ba ba za a fata ba ka ga maka mun shekara ɗai mun yi shekara 20 da shi tun yana ɗan kurci cin zirgi amfani yawa to ai shi ne mun fahimci wannan tun da ni yanzu da shi kiran ni a'a ba haka bane bai ce ba bai zibi za a yi aiki za a yi babu wata matsala ce ba wata da haka komai za a gabatar ai ba wani abu kuma ka za ka yi masa aiki wani haƙi da gaske yawa wancan magana ta muku ai ina tafi aikin da su yi gaba da saka dawo to shi ne ai alaji jamani ne a garin nan da abin da ka gani alaji ba abin da ba ko sa hannun gwamna akwai wanda yanzu da ya gani zai samu ana saya ai sa hannu ba har sa hannun wannan ana saya to ko wanda haka ta mu za a sai sa hannun dole ne fare ko wannan sauƙin ai karka ji komai a wannan ba wani aukin Allah ya kai to sai kun gwal aje wannan kun gwal ai mu dai za a samu nasibin da ka sha duka ba ai karka ji komai a Allah ye to yanzu sai ku ba wata tattara komai da ke nan mu kara ruwa dan anan kara mata ruwa amma a kaji wani hanzari ba ya karya aikin nan yaushe za a bar yaushe za a fara aikin na yaushe za a fara za a zo musu akwai mu wanda ran dogon sai zai ku ga mun ga komai da kan mu wanda ne na ji waje ne mu wanda wa shi da Allah to dukkan da suka aikin su kai da kowace inda za a wannan ya yi daidai ce ba an gama wannan babu amma shi alaji da so ni dai yake na hada kulshi to walaji na hada ku da mai nasibi ni na a'a ka mutum ba dalilin shi zai aiki ba to amma in ya kuma gama aikin ya dawo a zama za mu sake zama da kai yawa wannan kuma ya tsaya da Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
ki fara kare ras nake na ce maka ras nake amma ka san dai da duro ba ƙarya bane ba ko ki haƙuri akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan Sadiya Malikonjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan kai. Yanzu Maryam za ta dawo ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya. Shaka! Ana wani irin rikitaccen al'amari ne haka. Matar aure? Ka zo ɗakin babu giya. Kike ji amma me zaki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci sai ku faru kun ne zan yi ku dole ba nabi fasalu cikin damuwa ba zan zama cikin damuwa ba matsayin na mata ka fusa ka ga mu abin da yake damun gaba strong affinity and unity in totality and now separated by destiny fasalu Years after, fate crosses their paths, but life will never ever be the same again. Fasalu. Wuya a tafa ake kirga kuɗi a buhu. Bacci ne ɗauke na ake a duka kan shege. Na jin kamar ba faruku na bane. Fasalu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shanyayyen barin jiki. Lallai sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba. Fasalu, most precious and adorable treasure, and only a real and true friend can darken his life to light up the life of his friend. Fasalu. Chef, to new life. Non-stop-sitobi as tension, perplexity and confusion strike. What's the answer? Fasalu, Sadiq Sani Sadiq, Yusuf M. Lawal, Maryam Booth, Umma Shehu, Isa Adam, Rabiu Rikadawa and Hawa Waraka. Fasalu, producer Abubakar Bashir Mashada, director Sadiq and Mafia. Ni ba fasiki bane.